Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai za mu so ka gabatar mana da kanka a takaice. Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdulmajid Adamu Lawal, FC Sardauna coach, ma'ana mai horas da 'yan wasa na FC Sardauna Baby Studio Mada. Kowace kungiya suna shirye-shiryen tunkara wannan gasar da ake tunkara na Durus Unity Cup. Ku daga bangaren ku wani irin shirye-shirye kuke domin tunkara wannan babbar gasar? To, alhamdulillah ita gasa an riga an sata, kuma muna addu'a insha Allah yadda za a fara lafiya Allah ya sa ta shi lafiya. A bangaren shirye-shirye kuma Allah ya sani muna iyawanmu mu ga cewa mun nuna wa 'yan wasa yanayin da za a tunkari wasa kuma da yadda za a samu nasara a cikin wasa. Face ta bangaren training da kuma shawarwari da kuma wasu tactics da kuma style of the game wadda kowane team da ka sani a duniya da nashi wannan abubuwan, kuma da su ne suke zama abun riko a wajen su teams kenan da players wadda za a yi amfani da shi wajen a samu nasara, kamar style of the game, kamar training, fitness da sauran abubuwan da ya kamata. So kuma muna iya mu insha Allah. Za ku yi wasa da Superstar? A baya kafin yanzu kun taɓa haɗuwa da su? Na'am, gaskiya lokacin da nake coach a FC Intelligent mun taɓa haɗuwa da su, wanda kusan shekara 3-4 baya kenan. Amma dai a yanzu haka lokacin da na canza sheka zuwa FC Sardauna Babies, ba mu taɓa haɗuwa da su ba a filin wasa. Ka je final yanzu haka, gashi kuma daga fara wannan babbar gasar za ka haɗu da tsohon ciyama, wato mai horaswa na Superstar, wanda shi ma ya je matakin da bai taɓa zuwa ba a baya. Ya kake ganin wasan zai kasance? Duk da ita ma ƙungiyar ta ƙaro gogaggun 'yan wasa a yanzu haka. To, alhamdulillah, ita ƙwallon ƙafa kamar yadda kai mun tambaya, ƙwallon ƙafa is a challenge. Shi ma yana da ƙalubale a karan kansa, ni ma kuma yana da ƙalubale a karan kaina. Abin da ya sa na faɗa ka, shi a matsayin shi na tsohon coach kuma mai gidana, wadda ina girmama shi harkar ƙwallon ƙafa, wadda ya goge, ni kuma gashi yaro ne, ni kuma wadda za mu haɗu da shi. To kusan ƙwallo ce za a yi gaskiya ta tunani. In na ce tunani ya haɗa 'yan wasa, ni ma kuma yana da 'yan wasa. Insha Allah ina ga cewa za mu ƙwallo ne ta ƙwaƙwalwa, ta tunani, ta lissafi. Allah ya taimake mu. To, mun gode da lokacinka, mai girma Abdulmajid Adamu, da lokacinka da kuma gudunmawar da ka bayar. To, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.